ba ku da midfielders, tsakiyar ku ta bude, tsakiyar coach tsakiyar ta bude, coach tsakiyar ta bude, tsakiyar dariƙa ta dare. Ku ji abin da Karmawi shi kuma yake faɗa. Ba wanda aka samu kama irinsa da manzo Allah kamar Maulana Shehu Ahmad Tijani, da fuskar da tsawon da komansa. Shehu Tijani ma'aikin Allah sifarsa, zamuna da yawa sun shuɗe da Shehu Tijani ya bayyana sai aka rikirkice, sai aka rasa gane ya abin yake saboda kamarsa da manzon Allah. Komai da komai Shehu irin sifar manzon Allah ne. Wannan kuma cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Amma kullum ku kuke cewa ku ne masoya Annabi. Ka kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani mutumin Morocco ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Quraishi mutumin Makka. Wafatin Madina ka hada shi da wani buzu ana, buzu, wani dan wahala buzu ana. Wanda kwanan nan 1815 ya mutu. Shekara 210 baya. Buzu ana. Allah ya isa billahi lazi. Ka karanta sahihul Bukhari. Anas dan Malik radiyallahu anhu yake cewa lam yakun ahadun ashbaha bin nabi sallallahu alaihi wasallam min al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu. Babu wani mutum da ya taba yin kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam khalqan wa khuluqan kaman Hasan dan gidan Sayyidi Ali jika maza Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik yace Al-Hasan shi yafi kowa kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam halitta da hali. Wasu ruwayoyin suka zo suna cewa Ja'far ne dan uwan Sayyidi Ali, huwa ashbahu bin Nabi sallallahu alaihi wasallam khalqan wa khuluqan, shi yafi kowa kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jinin manzan Allah, yan uwansa da kannansa da yan uwansa da jikokinsa su ake cewa su suka fi kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake kun rena Annabin, ƙaryar ku masoyan Annabi ne, ƙarya kuke yi, ƙarya ce. Kana kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani buzu a nan mutumin Morocco wanda bai koya komai ba. Ba ka taba ganin littafin Shehu Tijjani da ya karantar da tsarki, alwala, sallah, azumi, aikin hajji, babu. Kawai sai dai tatsuniyoyi da sharme. Su kuma ƴan wahala sana zana Allahu akbar, Allahu akbar. Ku tashi ku je ku yi karatu billahi lazi. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ta nuna ta kare muku, shi yasa ko koma bayan mai tatsine. Kuna ga shi zai iya tare muku fadan ko ba ku da defendu.